ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan shine darasi na 43 a sharhi da muke gabatarwa mukhtasaru shu'ab al-iman littafin al-imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. yau za mu karanta reshen imani na 30. za mu gabatar da sharhi akan reshen imani na 30 insha Allah, shafi na 59. shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan yantar da bayi. babu mutumin da ya fara nuna ma duniya cewa bautar da 'yan adam abu ne mara kyau sai annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko wanda ya nuna ma duniya cewa riƙon bayi abu ne mara kyau. kuma duk mutumin da ya dubi tarihin duniya, idan mutum ya yi nazari game da tarihin duniya zai tarar da haka. don haka yasa kake gani galibi baƙaƙen fatan Amurka sun fi shiga addinin musulunci akan wani addini. dalili kuwa saboda musulunci yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana matsayin annabi Muhammad ga duniya gaba ɗayanta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face don ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya. idan ka dubi addinin musulunci, babu wani addini wanda ya taho da tsari da yake nuna kyamar bautar da ɗan adam. babu wani addini da ya kama da shi, babu shakka. illa dai kawai su kafirai ba za su fito su faɗa ba, saboda in sun nuna mutane za su gane kyan musulunci. amma babu shakka babu addinin da ya taho da tsari na kyamar bautar da ɗan adam kamar addinin musulunci. addinin musulunci ya tsara hanyoyi guda 7 waɗanda suke nuna maka Islam bai yadda da riƙon bayi ba.
hanyoyi guda bakwai. Waɗannan hanyoyi guda bakwai sanannu ne, babu addinin da yake ɗauke da wannan tsari in ban da addinin annabi Muhammad, babu shi. Saboda ka duk inda ka dubi matsayin manzon Allah, ka dubi abin da Allah ya faɗa game da siffarsa, kai ka sani babu shakka a duniya babu mutumin da ya taho ya zama rahama ga duniya gaba ɗayanta kamar annabi Muhammad, babu shi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, salawatullahi wa salamu ala rasulillah. Daga cikin hanyoyi guda bakwai ɗin nan, hanya mafi girma ita ce al-Imam al-Baihaqi ya ɗauko ya sa mana a wannan littafin guda ɗaya kawai. Hanya ɗaya daga cikin guda bakwai waɗanda suke nuna maka musulunci baya son riƙon bayi, kuma wannan ita ce hanya mafi muhimmanci daga cikin waɗannan hanyoyi guda bakwai. Shi yasa ya ce as-salasun min shu'abil iman, reshen imani na 30 shine al-itqu, a ‘yantar da bawa bi wajhi taqarrubi ila Allah ta'ala, bi wajhi taqarrubi ila Allah azza wa jalla, a ‘yantar da bawa ta fuskar kusantar shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ka ‘yantar da bawa babu abin da kake nema face yardan Allah. To dalili da ya kawo, saboda babu wata hujja da ta fita ayar alkur'ani, don haka yasa ya bamu hujja da ayoyi da suka zo a suratul balad daga aya ta 11 zuwa aya ta 13. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaqtahamal aqaba, mutum ya ki kutsawa hanya mai matsi. Al-aqaba ita ce hanya da take tsakanin duwatsu, hanya mai matsi. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai hanya da take da matsi? Allah sai ya fassara abubuwa guda uku Allah ya jera. Na farko ya ce fakku raqaba, ‘yantar da wuya. Allah maɗaukaki ya ce ‘yantar da wuya, kaga hanya ce mai matsi, hanya ce mai wahala. Kamar yadda Ibn Hajar ya fassara, wanda ya dace da bayanin malamai gaba ɗaya, ina Fathul Bari mujallar na 5 shafin 173. Al-muradu bi fakki raqaba takhlisu shakhsi min ar-riqi, a kubutar da mutum daga bauta. To sai Allah maimakon ya ce a kubutar da mutum daga bauta, sai Allah ya ce a kubutar da wuya, shine ar-raqaba. Wannan yana daga tsarin larabci, min tasmiyati shay'i bi ismi ba'dihi. Maimakon a kira abu gaba ɗayansa, sai a kira wani sashi muhimmi nashi. Idan aka ce an ‘yanta wuyan bawa, to ai kamar an ‘yanta bawa ne. Wato an kira wuyan, ba wai ana nufin wuyan kaɗai ba ne. Wa inna ma khussat bi dhikri ishara ila anna hukuma sayyid alayhi kal gulli fi raqabatihi. Saboda in ka dubi yanda ake rikon bayi a zamanin da, kamar igiya ce ake ɗaura a wuyan mutum, yadda ake ɗaura a wuyan dabba. Fa idza utika fuqal gullu min unuqihi, idan aka ce an yanta, wato an kunce wannan ɗaurin da aka yi daga wuyansa. To kaga Allah ya siffanta mana aiki wanda ke da wahala na farko, don haka sai da Allah ya tambaya wa ma adraka mal aqaba, sai ce fakku raqaba. Wannan shine na farko. Sai ya kawo na biyu, aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko kuma ciyarwa a rana da ake yunwa. Al-masgaba kalma ta as-sagabu, ma'anan ta al-ju'u. Ranar da ake yunwa ka ciyar da mutane, shi ma abu ne mai wahala. Amma kaga sai Allah ya fara gabatar da ‘yantar da bawa kafin ciyar da ɗan adam. Sannan sai Allah ya ce to wa za a ciyar? Sai ya jera su, yatiman da maƙaraba, imma maraya mai kusanci da kai, au miskinan da mataraba, ko kuma talaka ma'abucin turbaya, kamar da Abdullahi bin Abbas ya fassara, za mataraba huwal matruhu fi tariq. Abin da yasa Allah ya kira shi talaka ma'abucin turbaya, saboda a hanya yake zama. Alladhi la baita lahu, ba shi da gida, zaka ga a gefen hanya yake kwana.
wala shay'a yaqihi min at-turabi, babu taburmar da yake shimfidawa. In talauci ya kai talauci, mutum a ƙasa yake zaune, a ƙasan zai kwanta. Shi yasa Allah ya siffanta wannan mutumin. Kaga sai Allah ya fara bayanin wa za a ciyar, aka fara da maraya, sai aka kawo talaka. To Allah ya jera waɗannan abubuwa guda uku suna da wuya. Amma duk da haka sai Allah ya ce, "Thumma kana minal ladina amanu", duk da wahalansu daga cikin waɗanda suka yi imani, ana samu waɗanda tawasau bis sabri, suke ma juna wasicin ayi haƙuri da wahalar rayuwa, wa tawasau bil marhama, kuma suke ma juna wasici da ayi jin ƙai. Wato duk da haka ana samun mutanen ƙwarai waɗanda suke wasiya a 'yanta bayi, a ciyar da marayu, a ciyar da talakawa. Wato Allah ya ce ana samun waɗanda suka yi imani. Wannan shi ya nuna falalar abubuwa guda uku ɗin nan da Allah ya jera su a wuri guda. Sadaka khususan ayyamal hajati wal masbaga, ciyar da mutane musamman a lokacin da jama'a suka shiga wahala yana da lada mai yawa. Kuma za ka gani ta bayanin malaman fiqhu da yawa. Ibn Qudama littafin al-Mughni yana mujallar na biyu shafin 368, yustahabbul iksaru minha fi awqatil hajati, mustahabi ne a yawaita ciyar da mutane musamman in jama'a sun shiga kuncin rayuwa. Sai ya ce dalili, saboda Allah ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba. To duk da cewar ciyarwa a ko da yaushe alqur'ani ya nuna mana mu ciyar da mutane, mustahabba fi jami'il awqati. Me yasa? Saboda suratul baqara aya ta 245, man zalladhi yuqridu allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kaseera. Kaga wannan bai nuna ga lokacin da zaka ciyar da mutane ba. Ciyarwa a koda yaushe yana da falala, amma idan mutane sun shiga wahala ladan tafi yawa. To kuma sannan idan ciyarwan nema, wanda ya fi kusa da kai ya fi lada. Domin idan kana da hali sai zama makusancinka yana cikin kuncin rayuwa, na nesa yana moran dukiyarka, ta wannan aikin banza ne. Shi yasa Allah ya fara da me? Yatiman za maqraba, yustahabbu sadaqa ala dhil qaraba. Idan ma zaka taimaka da dukiyarka, a samu mafi kusa da kai sun fi moran dukiyar akan na nesa da kai. Don haka Allah ya fara da yatiman za maqraba, sannan ya ce au miskinan za matarba. Kaga an fara da wanda ya fi kusa da kai. To wannan bayanin malaman fiqh kamar Ibn Qudama a littafin al-Mughni ya faɗi wannan. Ibn Qudama shekararsa 827 rabonsa da duniya. Haka ma al-Khatib ash-Sharbini a littafin Mughni al-Muhtaj mujallal na 3 shafi na 121. Al-Imam al-Baihaqi da yake da wannan littafin, asalin littafin nashi, in ka duba al-Jami'u li Shu'ab al-Iman a juz'i na 6 shafin 178, da ya kawo ayan nan yayi bayani. Yace falaqta hamal aqaba, kaji abin da Allah ya ce, dan adam ya ki kutsawa hanya mai matsi. Kai tunani game da wannan kalamu inkarin wastibta'in. Allah yana nuna daga cikin halayen mutane akwai abu mara kyau, shine abin da ya zama mai wuya baka son bin shi, ka fi son abu mai daɗi. Kaga Allah yana nuna mana cewa abin nan mai wuya shi ya kamata mu yi riko da shi. Kuma me yasa Allah ya ce hanya mai matsi? Saboda ya mana ishara da cewar abin da ke gabanmu akwai matsi. Shi yasa a suratul Muddathir yake cewa sa'urhiquhu sa'uda, sai na hauhawar da ɗan adam wahala kan wahala. Wannan alƙawarin Allah ne. Allah sai ya hau da ɗan adam wahala kan wahala. Kaga ga fitar rai a gabanmu, ga kwanciyar kabari, ga tashi a filin hisabi, ga tsayuwar hisabi, ga hisabin kansa, ga hawan sirati, ga gidan aljanna. Kaga kafin ka isa aljanna, su'udan wahalhalu ne daban-daban. Amma sai Allah ya ce duk da ɗan adam ya san ga wahalhalun da ke gabansa, fala amila ma yusilu alaihi iktihamaha. Me yasa ɗan adam ba zai abin da zai sawwake mar kutsawa
waɗannan hanyoyi masu matsi ba, ga abin da zai sauwaƙe maka ka kutsa ka ratsa ka wuce lafiya. Me zai sa ka samu sauƙin mutuwa? Me zai sa ka samu sauƙin kwanciyar kabari? Me zai sa ka samu sauƙin tsayuwar hisabi, ka samu sauƙin hawan siraɗi, ka samu sauƙi wajen shiga aljanna? Al-Imam Baihaqi duk wannan bayaninsa ne a asalin littafinsa. Sai ce don haka yuhtamalu an yakuna al-muradu bil aqaba, da Allah ya ce falakta hamal aqaba, asali al-aqaba hanya mai matsi wanda yake tsakanin duwatsu. Sai ce to amma idan ka dubi abin da Allah ya faɗa a nan da ayyukan da ya biyo da su a baya, yana gwada jami'a ma huwa mustaqbiluhu, duk abin da suke tunkaran ɗan adam a gabansa shi ake nufi da aqaba. Kamar me? Min al-ba'thi wal hisabi wal jaza'i, kwanciyan kabari, tashi, hisabi, sakayya, hawa siradi. Alladhi la yadri, kai dan adam baka sani ba, ayakunu bil husna aw bis sau'a, zaka samu sauki ko zaka samu wahala. Suma bayna anna al mushala bayyana anna al musahhila liktiham al aqaba ma huwa fa zakara. To da Allah ya faɗa mana akwai wahala a gaban mu, wahalhalu masu yawa, Allah ka sauwake mana. To sai ya gaya mana ga abin da yake sauwake maka wucewa lafiya. Kaga sai Allah ya bamu magani, in ji al-Imam Baihaqi. Me yake sauwake mana? Na ɗaya, fakkur raqaba, yanta bayi. Na biyu, it'amul muhtaji, ciyar da mai bukata. Kaga sai da Allah ya fara gabatar da yantar da bawa kafin ya kawo ciyar da mai bukata. Sai ya ce fadalla kullu zalika ala anna kullu wahidin minhuma birrun wa qurba. Kowannensu ya nuna cewar aiki ne mai kyau, abu ne wanda ke kai ka kusa da Allah. Abin da yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo yantar da bawa daga cikin rassan imani, in ka dubi ayar, ai Allah ya alakanta yantar da bawa da imani. Sai da yayi bayani falaqtahamal aqabata wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Me yace a gaba? Thumma kana minal lazina amanu. Ashe kenan yantar da bawa yana da alaka da imani. Wannan ba shakka shine reshe mafi girma daga cikin hanyoyi guda 7 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana riƙon bawa ba abu ne mai kyau ba. Kuma wannan shi yake nuna cewa sadaka tana da alfarma, saboda in ka duba sadaka ce, ‘yantar da bawa da dukiya ake, sannan ciyar da talaka da dukiya ake. Ashe sadakan da kake yi yana zama wani dalilin tsirarka a ranar tashin kiyama. Ba shakka akwai hadisin da aka samu daga manzon Allah, wanda shi yasa al-Imam an-Nawawi ya kawo hadisin a littafin 40 hadis. Hadisin Abu Malik al-Haris bin Asim al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Annabi yayi wasiya da wasu abubuwa. Daga cikin wasiyoyin da Annabi ya faɗa, a ƙarshe sai ya ce was-salatu nurun, sallah haske ne, was-sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce, was-sabru diya'un, hakuri haske ne. Hadisin yana sahihu Muslim, babu fadlil wudu, hadisin 223. Kaga abin da Annabi ya faɗa, sadaka hujja ce. Me Annabi yake nufi sadaka hujja ce? Gashi magana ce takaitacciya amma tana da ilimi. Kamar misali Ibn Usaymin akwai sharhu Riyadus Salihin da yayi a juz'i na farko shafin 191. Yace abin da yasa Annabi yace sadaka hujja ce, as-sadaqatu bazlu malin yataqarrabu lillahi azza wa jalla lil ahli wal fuqara wal masalih. Abinda ake kira sadaka shine ka dauki dukiyarka ka bayar da ita domin Allah. Misali bina'ul masajid, ginin masallatai wa gairiha, ko kuma ka ɗauki dukiyarka ka sai bawa ka ‘yantar
ko ka ɗauki dukiyarka ka sai abinci ka ciyar da mutane, kaga dai ka ɓatar da dukiyarka saboda Allah. To sai Ibn Usaymin ya ce, burhanun ala imanil abdi, wannan shi ya nuna kana da imani. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Wato dan ka ce kana da imani magana baki ne. Me ke nuna kana da imani? Za ka iya ɓatar da dukiyarka saboda kusantar Allah. Idan ku har za ka iya ɓatar da dukiyarka don kusantar Allah, shi ba shakka kana nuna imanin zuciyarka gaskiya ne. Walizalika li'anna al-mala mahbubun ila an-nufus, saboda mutane na son dukiya, dan adam bai san abin da zai raba shi da dukiya. Wan nufusu shahiha bi, saboda haka zaka ga mutane na kokarin tsare abin da suka mallaka. Fa idza bazalahu al-insanu lillah, in kaga mutum ya iya ɗaukar wannan dukiya ya bayar don Allah, fa innal insana la yubzilu ma yuhibbu illa lima huwa ahabbu ilayhi minhu. In kaga dan adam ya ɗauki dukiya ya bayar, to abin da yake nema a dalilin bada dukiyar ya fi son wannan akan shi dukiyan. Kaga ya gwada cewa yana da imani, ya gaskanta Allah, ya gaskanta Annabi Muhammad. Saboda haka malaman sunna suka ce, lihaza tajidu aksaran nasi imanan billahi azza wa jalla. Annabi ya ce sadaka hujja ce. Sai muka gane, idan kana so ka gane mai imani a cikin mutane, ba sai ya faɗa ba, ka dubi wanda ya fi kashe dukiyarsa domin Allah. Magana ta ƙare, ba sai ya faɗa ba. Kuma duk mutumin da kaga yana da dukiyar amma bai iya ɓatar da ita, ba shakka imaninsa na ƙasashe ne. Shi yasa manzon Allah ya ce as-sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce. Wa bil ikhlafi tajiduhum aktsaruhum sadaqa, don haka yasa dole zaka samu mutumin da yake da imani, zaka ga yana yawan ba da sadaka, kuma gwargwadon imani ka gwargwadon yawan sadakan da zaka bayar. To wannan ta gefen ayar alqur'ani kenan. To sai ya kawo mana kuma ta gefen hadisan annabi Muhammad. Wali hadisi abi huraira, saboda hadisin abu huraira fi sahihaini, hadisin yana sahihul bukhari da kuma sahihu muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, man a'taqa raqabatan, wanda ya yanta wuyar bawa, a'taqa Allahu bi kulli udwin minha udwan min a'dahi minan nari. Allah zai yanta kowace gaba daga cikin gabubban wannan bawa, zai yanta naka gaban daga shiga wuta. Sai manzo Allah ya ce hatta farjahu bi farjihi, har al'auransa, har al'auranka za a yantar da shi a dalilin yanta al'auran bawa. Kaga wannan ba ai yana daga cikin abin da ke kwadaitar da mu yantar da bayi. Kaga yana gwada cewa rikon bawa ba abu ne mai kyau ba. Wato gwargwadon sadaka da kake gwargwadon ladin za ka samu. Idan ka yanta bawa, to haka nan Allah yake yantar da kai daga shiga wuta. Asali wannan hadisin riwayar Sa'id bin Murjanah, akwai wani tabi'i ana kiransa Sa'id bin Murjanah, ya makale ma Ali bin Husayn Zainul Abidin, jikan manzon Allah. Akwai Al-Husayn, jikan Annabi Muhammad, ɗansa ana kiran shi Ali bin Husayn, yaron Al-Husayn, yaron Sayyidina Ali kenan. Al-Husayn yana da yaro, shi ake kira Aliyu bin Husayn. To yana da inkiyar Zainul Abidina, dan mai kokarin ibada ne. An haife shi hijira na shekara 33, kaga kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 27. Kaga shi bai ga manzon Allah ba, amma babansa sahabi ne. Al-Husayn jika Annabi Muhammad, sahabin manzon Allah ne. To amma shi dan Al-Husayn din, kaga sai bayan rasuwar Annabi da shekara 27, kafin nan ma aka haife shi. To ya dai ga sahabbai da dama, har mahaifinsa Al-Husayn yana ma tare da mahaifin Al-Husayn ranar da aka kashe mahaifin. Allah ya kana masa yarda. To sai zama shi wannan tabi'in da ake kiransu Sa'id bin Marjana, Sa'id bin Marjana ana danganta shi ga mahaifiyarsa.
ya makale ma wannan jikan annabi Muhammad din yana karatu wajensa. Ranan sai ya tafi majalisin Abu Huraira. Abu Huraira sai ya gaya mar hadisi. Da ya dawo sai ya samu malamin shi, wato jikan annabi Muhammad Ali bin Hussein, ya ce mar qala li Abu Huraira, ni fa ga hadisi Abu Huraira ya karantar da ni. Ya ce me ya ce maka? Ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man ayyuma rajulin a'taqa imra'an musliman, duk sa'ilin da mutum ya yanta bawa musulmi, istanqadha Allahu bi kulli udwan minhu minan nar, Allah zai tseratar da kowace gaba na mutumin a dalilin gaban da ya yantar na wancan bawa. Allah zai yantar da wannan mutumin daga wuta. Sa'id bin Murjana ya ce, da na ji wannan hadisin daga wurin Abu Huraira, fantalaqtu hina sami'tu hadha hadis, sai na tafi min Abi Huraira fa zakartuhu li Ali bin Husayn, da nazo sai na gaya ma jikan annabi Muhammad Ali bin Husayn, ina gaya mishi fa a'taqa abdallahu qad a'tahu ibnu Ja'far bihi 10,000 dirhamin, yana da wani bawa mai tsadan gaske wanda akwai Abdullah bin Ja'far ya sai bawan akan 10,000, ya ƙi sayar mar, ko kuma ya ce alfa dinari, ya saye shi akan sulan zinare 1,000, bai sayar mishi ba. Da wannan almajirin nasa ya zo mar da hadisin Abu Huraira, yana gaya mar, sai kira bawan ya ce je kana yanta ka domin Allah. Kaga wanda da sayar cinikinsa ma aka yi saboda tsabar kuɗin, saboda tsabar kyan wannan bawan da lafiyarsa, ya zama to bai sai da shi ba, amma da ya ji hadisin nan sai ya yanta shi. Hadisin yana sahih Bukhari, babun fil itki wa fadlihi, hadisin 2381. Akwai riwaya ta Imam Muslim tana babu fadlil itki, hadisin 1509. Annabi ya ce man a'taqa raqabatan mu'mina, wanda ya yanta baiwa mu'mina, a'taqa Allahu bi kulli irbin minhu minan nar, kowace gaba ta jikin wannan baiwar a dalilin gaban da ya yantar, Allah zai yantar da nashi gaban daga shiga wuta. Hadisin yana sunan Nasa'i, man a'taqa raqabatan mu'mina fahiya fida'uhu minan nar, duk wanda ya yanta baiwa mumina to tana zama fansar shi daga shiga wuta. Hadisin ya samu riwayoyi da yawa daga Abu Huraira, kamar misali a littafin al-Musnad, Ali ibn Husayn sai da ya tambaye shi, anta sami'ta haza min Abi Huraira, ka tabbata ka ji wannan hadisin daga Abu Huraira? Qala na'am. Yace kware kuwa, jika annabi Muhammad. Sai ya ce ud'u ilayya afraha gilmani, yace ku tara min bayina, jikan annabi Muhammad, saboda hadisi ɗaya na kakan shi manzon Allah, saboda aiki da wannan hadisin, da jin hadisin yace a tara bayinsa. Da aka tara sai kira shi wannan Mutarrif, yace kai ne mafi daraja a cikin bayina. Fa'ataqahu, yace na yanta ka je ka samu yanci domin Allah. Saboda me? Saboda ya samu wannan falala. Kuma waɗanda suka ruwaito hadisi game da yanta bawa daga annabi Muhammad wallahi suna da yawa. Banda wannan hadisin da ya kawo mana na Abu Huraira, akwai hadisin Amr bin Abasa. Hadisin Amr bin Abasa yana hidayatul ruwat, hadisin 3319, isnaduhu sahih. أيما امرئ مسلم أعتق امرأتين مسلمتين فهما فكاكه من النار. Idan mutum ‘yanta mata biyu sun isa su fanshe shi daga wuta gaba ɗayansa, amma idan ka ‘yanta mutum ɗaya ya isa, amma in mata ne sai guda biyu. Wannan haka ya tabbata daga manzon Allah. Kaga ya gwada cewar annabi yana ta kwadaitar da sahabbai a ‘yanta bayi. Kafin zuwa manzon Allah babu haka.
akwai riwaya da ya ce wa ayyuma rajulin muslimin a'taqa musliman kana Allahu azza wa jalla ja'ilun wiqa'a kulli azmin min idamihi azman min idami muharririhi minan nari. Wato duk wani kashi naka Allah zai fanshe shi a dalilin kashin wancan bawan da ka yantar. To sannan akwai hadisin albara'u bin azib, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulallah allimni amalan yudkhiluni aljannata, ka koya min wani aikin da zai shigar da ni aljanna. Annabi ya ce la in kunta aqsarta alkhutba laqad a'radta almas'ala. Ko da yake magana ka ba ta da tsayi amma bukatar ka ta yi faɗi. Sai annabi ya ce a'tiqin nasma wa fukkar raqaba, ka je ka yanta dan adam kuma ka fanshi wuyar bawa. Sai mutum ya ce awa laisa wahidan, ina ce abu ɗaya ne, yanta dan adam kubutar da wuyan bawa. Sai annabi ya ce a ba abu ɗaya bane. Itqun nasma an yanfarida bi itqiha, yaya mutum yake yanta baiwa ya zama shi da kansa zai yantar, saboda kana da bawa sai ka yanta shi. To amma idan aka ce fansar wuya, kaga shi Allah da ya tashi magana ya ce fakku raqaba a suratul balad. Fakku raqaba, me yasa Allah bai ce itqun nasama ba, sai ce fakku raqaba? Saboda kubutar da wuya ya bambanta da ‘yan tabawa. ‘Yan tabawa naka ne, amma kubutar da wuya fa tana yiwa wani bawa ne aka sa mar kuɗi, bayi da yadda zai biya ya samu ‘yanci, ya zo sai ka taimaka mar, kaga ka kubutar da wuyansa. Kana iya ‘yan tabawan wanda shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a atiqin nasma, al'itku ka ‘yanta bawa wanda naka ne dama. Amma idan aka ce fakkur raqaba, ka taimaka wajen ‘yancin bawa, tana yiwa ba bawanka ba ne, saboda haka za ka taimaka da wani abu wanda zai samu tsira. Akwai hadisin abu umama al-bahili, shi wancan hadisin na albara'u bin azib yana sahihul mawarid hadisin 1017. Hadisin abu umama al-bahili yana sahihu abi dawud hadisin 3967. Hadisai da aka samu daga manzon Allah game da ‘yan tabawa wallahi suna da yawa, kuma suna nuna falala. Duk mutumin da ya ‘yan tabawa ɗaya a dalilinsa Allah zai ‘yanta shi daga shiga wuta. To wannan gaba ɗaya hanya guda ce daga cikin hanyoyi 7 waɗanda musulunci ya nuna mana riƙon bawa ba shi da kyau. Kaga wannan yana nuna falala, domin ayaccan tana nuna mana falalar ‘yan tabawa. Ga hadisin Abu Hurairah shi ma yana nuna mana falalar ‘yan tabawa. To hanya ta biyu da musulunci ya nuna mana riƙon bawa ba shi da kyau, shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirga abubuwa guda 3, yace ba a wasa da su. Kaga duk karantarwar manzon Allah gaba ɗaya musulunci, annabi ya kirga abu 3, wannan ya zo cikin hadisai da yawa, musamman da riwaya ta Abu Huraira. Salasun jidduhunna jiddun, manzon Allah ya ce abubuwa guda 3 in ma da gaske kai to da gaske ne. Manzon Allah ya ce wa hazluhunna jiddun, in ma wasa kai to da gaske ne. Kaga kenan ba a wasa da abubuwa guda 3 a karantar musulunci gaba daya. Da annabi ya ce na daya annikahu, aure. A matsayinka na waliyi da ka ce na aurar an gama, aure fa ya kullu. Ba a wasa da aure, amma kuma kar mu manta ba kowa zai iya ba da auren ba sai mai ikon shi. Idan waliyi a halin wasa ya ce na baka auren wance, an gama, in dai waliyinta ne, kuma idan yana da hurumin ba da auren nata. Saboda a musulunci idan mace ta balaga, waliyi ba shi da ikon ya tilasta ta akan aure sai wanda take so. Amma kafin ta balaga, in ya ba da auren ya inganta, ba sai an nemi zaɓinta ba. Wannan ya tabbata a sunnar manzon Allah. Manzon Allah ya kirga abubuwa guda 3, ya gargaɗi sahabbai, ya ce na farko aure, na biyu at-talaqu saki, ko da wasa ka ce wa matarka na sake ki an gama.
ba a wasa da aure, ba a wasa da saki. Manzon Allah ya ce wa raj'atu, ba a wasa da mayar da auren. Kaga waɗannan suna da alaƙa guda. To sai manzon Allah ya ce wal idku, haka nan yantar da bawa. Ko da wasa ka ce na yanta bawa, an gama, bawan ya samu yanci. Kaga annabi yana nuna mana riƙon bawan ba abin sha'awa bane, saboda haka yasa musulunci ya kawo sauƙin yanda bawa zai samu yancin kansa. Da zaran ka yi wasa ta wajen ba da aure, ko ta wajen saki, ko ta wajen mayar da aure, ko ta wajen yanta bawa, to magana ta kare. Hadisi yana sahihu Tirmizi, hadisin 1184. Kaga in ban da musulunci ba za ka samu wannan tsarin ba. Me yasa? Saboda annabi yana kwadaitar da mu yanta bayin. Ko da wasa ka ce na yanta bawa, to ya samu yanci. Sai hanya ta uku, idan mai bawa ko da wasa ya ce na yi alkawarin ka samu yanci, ko da bai ce ya yanta shi ba, wannan shi ake ce ma at-tadbiru, wanda yana da bayani mai tsawo a littafin fiqh yana nan. Idan ka ce ma bawanka a bayan mutuwa ta ka samu yanci, to an gama. Ko baka yanta shi ba, in ka mutu wannan bawan ya samu yanci. Na hudu, idan mutum ya tara da baiwarsa sai ta haifi ɗa, to da zaran ta haihu ita wannan baiwar ta sami yanci. Kaga wannan ma wani sauƙi ne da musulunci ya samar na kubutar da mutum daga bautar wani. Baiwarka ce, musulunci ya halatta kana iya tarawa da ita, amma fa in ta haihu magana ta ƙare. Da zaran ta haihu dokoki da yawa sun hau kanka. Kaga na ɗaya ba za ka iya kyautar da ita ba, na biyu ba za ka sayar da ita ba, ba za ka sayar da ita ba, saboda yanzu tana da wani rabin yanci. Kaga kenan baka da ikon saida ta. La tuba'u ummul walad. Wannan mas'ala ce da ya zama malaman fiqh sun yi muhawara akai, amma hadisin ya inganta daga manzon Allah. Yana silsilatu sahiha, hadisin 2417. Zamanin sayyiduna Umar, di doka yayi, zaka gani a littafin Muwatta ta Imam Malik, kuma hadisin ya inganta. Zamanin sayyiduna Umar, naha an bai'i ummahatil auladi. Duk mutumin da ya tara da baiwarsa ta haifa marɗa, ba shi da ikon sai da ita. Sai na Umar ya sa doka, la yabi'na wala yarhanna wala yarisna, ba a gadon su. Saboda haka idan mutum ya mutu ba magana gadon wannan, da zaran ka mutu ta samu yanci, saboda dama ta zama uwar ɗa gare ka. Baka da ikon kyautar da ita, baka da ikon bayan ka mutu a yi gajonta. Yastamti'u biha sayyiduha ma badalahu. Musulunci ya baka damar ka tara da ita, ka cire sha'awarka tsawon rayuwarka. Fa in mata, sayyidina Umar ya ce idan ka mutu fahiya hurra, daga ranar da ka mutu ta zama mai yanci. Kaga musulunci ya samar mata wata hanyar sauki na kuɓuta daga bauta. Saboda me? Saboda ta haifa maka ɗa. Ka duba Nailul Autar na al-Imam Shawkani, mujallal 6 shafin 97. Al-Imam Shawkani ya kawo riwayoyi da aka samu, dan akwai sabani da zaka gani na malaman fiqhu, shin ana iya sayar da baiwar da aka haihu da ita ko ba za a yi ba. To akwai hadisai wanda sun inganta daga manzon Allah, ga kuma hukuncin sayyidina Umar, khulafa'ur rashidun duka sun tabbatar da shi, hadda sayyidina Ali bin Abi Talib. Don haka yasa akwai malaman da suka rubuta littafai akan hakkokin ɗan adam, da ƙasashen duniya suke wannan ƙorafi wai akwai hakkokin ɗan adam. Sai aka samu malamai da suka rubuta littafai akan hukukul insani fil Islam, me hakkokin ɗan adam a musulunci. Wallahi in ka dubi littafin sai ka ga ai duk kafiran nan abin da suke sun tsinto ne abin da ke musulunci kurum. Da za su kawo gaba ɗaya ma abin da annabi ya tabbatar, wallahi duniya da ta musulunta. Amma ya ce maka hakkin ɗan adam kaza, kuma har yanzu ma ba hakkin ake kulawa da shi ba. A gefe za a nuna maka ana kulawa da hakkin, amma a fakaice tauye hakkin ake. Kamar da a ce maka yanzu babu bauta ne na zahiri, amma a batini ana nan ana bauta.
bauta tana nan har yanzu, amma a fakaice, illa dai a zahiri wanda suke nuna ma duniya ba su yi. Shi yasa karanta waɗannan littafan suna akwai muhimmanci. Akwai hukukul insan fil islam, akwai nizamun riƙi fil islam, tsarin bauta a musulunci. Tsarin bauta a musulunci wallahi in ka karanta, sannan ka karanta yadda rayuwar kafirai yake, yadda su suke bautar da mutane, kai ka sani da bambanci. To wannan ita ce hanya ta hudu. Hanya ta biyar fa shine mutum ya kira bawansa ya ce mar, ina son ka kawo min kuɗi kaza, daga ranar da ka kawo wannan kuɗin ka samu yanci. To wannan ayar alkur'ani ta tabbatar da shi, wanda yana suratul nur aya ta 33. Walladhina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum. Allah ya ce idan bayanku suka zo suka ce suna buƙatar a yanka musu wani kaso na kuɗi da za su yi ƙoƙari su kawo don su samu ‘yanci, shi ne alladhina yabtaguna alkitaba. Kitaba shi ne a rubuta musu abin da za su rika kawowa akai-akai, mimma malakat aymanukum. Allah ya ce fakatibuhum, ku yarda ku ɗiba musu kuɗin da za su kawo, in alimtum fihim khaira. Sai Allah ya ce hukumar musulunci ita kuma atuhum min malillahi allazi ataku. Dole ne sarki ko shugaban ƙasa ya cire wani kuɗi daga daula ya biya ma wannan bawan saboda ya samu yanci. Ka duba yadda musulunci yake kwaɗaitar da yanda mutum zai samu yanci ɗin. Tunda Allah ya ce atuhum min malillahi, kaga umarni ne. Al'amru lil malikina. Da farko Allah ya yi umarni, idan mutum ya zo kana da bawa, sai bawan ya ce wani ina son ka yanka min kuɗin da zan kawo, zan je in yi ƙodago, zan je in nemo duk yanda zan samu, in zo in baka wannan kuɗin ka bani yanci. Idan bawa ya faɗi haka, to wallahi baka da iko kuma kai ka ce baka yadda ba, baka isa ba. Saboda in ka dubi wannan ayan, abin da Allah ya faɗa kenan, wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum. Ka duba littafin al-muhalla na Ibn Hazmi, mujallar 8 shafi na 219. Ibn Hazmi ya ce man kana lahu mamlukun muslimun aw muslima, idan kana da bawa musulmi ko musulma, mace kenan, namiji ko mace, fada'a aw da'at ila alkitabati, sai bawan ka dinnan yazo ya ce ina son ka rubuta min dukiyar da zan kawo in samu yanci. Ibn Hazm ya ce furiba ala sayyidi al-ijabatu ila zalika, shi mai gidansa dole ya amsa mar. Baka da ikon ka ce a'a ai kana mun aiki cikin bayina babu mai kokari kamar ka, a'a baka da iko. Idan bawa ya ce a sa min kuɗin da zan bayar, wallahi baka da ikon ka ce baka yadda ba, saboda umarnin Allah. In ka dubi wannan ayan fakatibuhum, shi yasa yace furiba ala sayyid al-ijabatu ila zalika. Idan mai bawan ya kifa, Ibn Hazm yace yujbiruhu sultanu ala zalika, sarki zai tilasta mai bawan, dole sai ya ba mu wannan bawan damar ya fanshi kansa. Bima yudara anna al-mamluk al-abd aw al-ama yutiquhu. Sannan za a dubi kuɗin da mutum ya sa ma bawan, saboda wani zai iya dora ma bawan kuɗi mai yawa yanda bawan ba zai iya biya ba. Misali, ka kawo min miliyan 10 za ka samu yanci, to kaga aikin da zai samu miliyan 10 ba karamin wahala zai sha ba. To idan har mai bawan ya sa kuɗi mai yawa, shi kuma sarki zai ce ba za a yi hakan ba, zai dubi kuɗin da ya fi dacewa ya ce shi ne wannan bawan zai biya. Yukatab alaihi ya'ani misluhu, gwargwadon abin da shi bawan zai iya fitarwa ya biya. To kaga wannan babu shakka sauki ne na Islam, wanda ba za ka taɓa samu a wani tsari ba in ban da tsarin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Akwai malamin da ake kiransa Abdul Malik bin Abdul Aziz ibn Jurayj, yana daga cikin atba'u tabi'in. Ya tambayi malaminsa shine Ata'u bin Abi Rabah, wanda kuma shi tabi'i ne. Da ya karanta wannan aya, yace ga abin da Allah ya ce, walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum
in alimtum fihim khaira awajibun alayya idza talaba minni mamluki alkitabata an ukatibahu. Shin yanzu idan ina da bawan ya ce yana son in yanka mar kuɗin da zai bani saboda ya samu yanci, dole ne sai na yi abin da yake so? Sai shi malamin nasa Ata bin Abi Rabah wanda tabi'i ne ya ce ma urahu illa wajiban, ni dai iya fahimta ta kenan dole ne, saboda ai abin da Allah ya faɗa ne. Sai ya karanta istadalla bil ayatil karima as-sabiqa, ai abin da Allah ya ce walladhina yabtaguna al-kitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum. Saboda ka ya zama dole idan bawanka ya ce yana son yanci, magana ta ƙare, dole sai ka bashi yanci. Wannan shine abu na biyar. Abu na shida wanda yake nuna mana musulunci ya kwadaitar da wato yanta bayi, yana nuna munin riƙon bawa, shine Allah subhanahu wata'ala ya saka horo na wasu laifuka, ya saka yanta bawa shine abu na farko da ake so ka yi. A waɗannan laifuka kuma muhimmai, misalinsu shine mutumin da ya kashe musulmi a kuskure, wanda Allah ya magana a kansa a suratul nisa'i aya ta 92. fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Idan aka samu musulmi a halin kuskure ya kashe wani, kuma wanda ka kashe dinnan ba dole sai musulmi kawai ba, ko da kafiri ne, idan musulmi ya zama sanadin mutuwar wani a halin kuskure, abu na farko da zai yi, Allah ya ce fatahriru raqabatin mu'mina, ka yanta baiwa mu'mina. Ana son ka yanta baiwa, kaga Allah yana kwadaitar da mu yanta bayi. Ka yanta baiwa shine matakin farko. wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallama ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Matakin farko shine yanta baiwa. Na biyu fa faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain. Idan baka da halin baiwar da zaka yanta, to sai kai azumin watanni biyu a jere. Wato kaga Allah ya fifita yantar da bawa akan ma azumin da zaka yi na wata biyu a jere. Yantar da bawan muhimmancinsa sai ya fi na azumin da zaka yi na watanni biyu. Kaga azumi kuma ibada ce. Azumi ibada ce zaka yi na wata biyu a jere, amma Allah sai ya ce a'a, abin da nafi so ka yanta bawa ɗaya shikin. Saboda ka inda zaka kashe mutum a halin kuskure, kana da bawa sai ka yanta, an gama, ba za ka yi azumin wata biyu ba. Amma in ba ka da halin baiwa, sai Allah ya ce to sai ka yi azumin wata biyu. Me yasa aka hukunta wannan? Sai Allah ya ce taubatan min Allah, saboda karban tubanka. Sharadinsa kenan a wurin Allah. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Duk wata doka da kaga Allah ya tsara akwai hikima, akwai ilimi a tare da shi. Yanzu ka duba tsarin da Allah ya yi. Saboda haka in mutum ya yi kisa a kuskure sai ya yanta bawa. Kaga hanyoyin yanta bayi sai yawa suke daga bayyanar manzon Allah. Wannan mataki guda ne, wanda kuma kaga shi ma kafara ce ta wajibi. Kafara ce ta wajibi, illa dai kawai kafara ta kisan rai babu ciyarwa. Abinda Allah ya faɗa, in ka dubi ayan gaba ɗaya babu ciyarwa. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga zaka biya diya sannan ga kafara. Shi yasa Allah ya ce fa man lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. In ka dawo kafara ta biyu wanda ita ma dole ne, ita ce kafaran azumi. Mutumin da ya karya azumin Ramadan da gangan ta hanyar jima'i, wanda hadisin ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad, ya zo ta riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad.
halaktu ya rasulallah, ni fa na halaka. Sai manzo Allah ya ce wa ma ahlakaka, me ya halaka ka kuwa? Sai ya ce waqa'tu ala imra'ati fi ramadan, na auka wa matana a watan ramadan. Shi kaga mutumin ya san yayi aiki mara kyau, ba shakka ya sani, ai shi yasa ya ce ya halaka, saboda ya san abin da yayi ba yi da kyau, illa dai abin da bai sani ba me hukuncinsa, amma ya san abin da ya aikata ba shi da kyau. Sai manzon Allah ya ce hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, kaji abu na farko da annabi ya tambaye shi, ko ka samu wadatar da zaka iya yanta baiwa? Kaga inda zai yanta baiwa shikenan an gama. Qala la, mutum ya ce ba da halin da zan yanta baiwa. Sai manzon Allah ya ce fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, za ka iya azumin watanni biyu a jere? Kaga sai ya kama da wancan na wanda ya kisa, dama matakin farko yanta baiwa ne, idan babu sai azumin watanni biyu, shi ma mutatabi'aini, kamar yadda Allah ya faɗa haka annabi Muhammad ya faɗa. Saboda aka yi sa kafara a jere ake, da ka bar ɗaya komai yawan waɗanda kai sun rushe. Mutumin ya ce la, ba zan iya ba. Kala sai manzo Allah ya ce fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskina, ko ka samu halin da zaka iya ciyar da talakawa 60? Hadisin yana sahih bukhari, babu man a'ana al-mu'sir fil kaffara, yana sahih muslim, babu taglid tahrim al-jima'i fi nahari ramadan. Babban abin lura shine, abu na farko da annabi ya gaya mar shine yanta baiwa ga wanda ya karya azumin sa da gangan. Sai kafara ta uku wanda ita ma dole ne, ita ce kafaran zihari, kafara na zihari, wanda shi ma alqur'ani yayi bayanin sa, suratul mujadala aya ta 3 zuwa ta 4, walladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu, wanda yayi zihari ga matarsa, ya kamanta matarsa da uwar shi ko yarsa ko wata maharama, dan akwai mutanen da ke haka, ya ce ya haramta matarsa koko daga ranan da ita da uwarsa ɗaya suke, wannan shi ake ce ma zihari. Allah ya ce summa ya'uduna lima qalu, idan kana son ka koma ga matar, shi yasa aka ce zihari ba saki bane, dan kai zihari da matar ka auren ka bai mutu ba, amma dai ba za ka sake tarawa da matar ba sai kai kafara. Shi yasa Allah ya ce summa ya'uduna lima qalu, suna so su koma su yi abin da sun ce sun haramta ma kansu, to matakin farko fatahariru raqaba, yanta baiwa. Kaga nan ma Allah ya rinjayar da yanta bawa, mataki na uku wanda duk aikin farilla min qabli an yatamassa, kafin su yi jima'i, zalikum tu'azuna bihi, Allah ya ce to yana muku wa'azi. Kaga abin kenan ba karamin laifi bane, wallahu bima ta'maluna khabir. Sannan sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu halin yanta baiwa ba, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, nan ma kuma ka gani azumin wata biyu a jere, min qabli an yatamassa. Amma ta zihari akwai ciyarwa, sai Allah ya ce faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Amma kaga a wancan kafara ta kisa babu ciyarwa, kafaran Ramadan akwai ciyarwa, kafaran zihari akwai ciyarwa, amma kafaran kisa babu ciyarwa. Saboda haka in mutum ya kashe wani a halin kuskure, to ana nan ana bin sa bashin kafara, in ma bai da lafiya ne ya dai rubuta a takarda, in ya warke sai yayi kafaran nan. Amma magana ya ciyar da talakawa babu shi, sai dai idan akwai baiwa ka yanta to an gama. To sannan kafara ta ƙarshe, wannan ita ce ake kira kafaratun sugura, ƙaramar kafara, amma duk waɗancan manyan kafarori ne. Ƙaramar kafara ita ce ta rantsuwa, sai zama ita ma Allah ya mata wannan tsari a cikin Alƙur'ani, aya ta 89 suratul Ma'ida. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah ba zai kama ku ta abin da yawan rantsuwa da kuke yi ba tare da kun kudurta niyya a kai ba,
amma Allah zai kama ku ta dalilin abin da kuka kudurta a zuciya. Sai Allah ya ce fa kafaratuhu, kafaransa it'amu asharata masakin, ciyar da talakawa 10 min awsati ma tut'imuna ahlikum, daga matsakaicin abin da kuke ciyar. Kaga anan duk kafaran nan yanta baiwa ake farawa, amma banda kafaran rantsuwa. Kafaran rantsuwa ciyar da talaka ne matakin farko, ciyar da talaka kuma bin tsarin nan dole ne. Ka ciyar da talaka min awsati ma tut'imuna alaikum aw kiswatuhum, ko ai musu tufafi mutum 10, ba kuma za a ciyar da su na kwana 10 bane, abinci da za ka shirya take away guda 10 ka raba musu, in dai mutum zai koshi to an gama. Sannan sai Allah ya ce aw tahriru raqaba, kaga sai aka jinkirta yanta baiwa. Sannan sai Allah ya ce faman lam yajid, in baka samu ɗayan biyun nan ba fa siyamu salasati ayyam, sannan za ka yi azumin kwana 3. zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Sai Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku tsare rantsuwanku. Shi yasa rantsuwa na da hadari kwarai. Allah ya sa mu kiyaye. zalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Yanzu ka dubi yanda Allah ya tsara shari'a ta Islam, ta inda ake ta tausayawa bayi, a yanta bayi. To sai ma na ƙarshe gaba ɗaya, wanda shine hukuncin da ya nuna gaba ɗaya ma babu shakka ba kamar addinin musulunci. Dalili kuwa Allah subhanahu wata'ala da kansa ya tsara zakka. Da ya tsara zakka, in ka dubi ayar zakka suratul tauba aya ta 60, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum, sai ce me wa fir riqabi. Da Allah ya tashi tsara zakka ya ce to da dukiyar zakka a yi ta sayan bayi ana yanta su. Zakka Allah ya halatta a yi amfani da ita wajen yanta bayi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fir riqabi a nan, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗaɗa kalmar. Idan aka ce fir riqabi ana nufin fakku quyudir raqian an riqabil abidi. Bayi iri-iri ne. Akwai bawan da ya samu damar, mai gidansa ya bashi damar ya kawo wani kuɗi ya samu yanci, bayi da halin kuɗin. Saboda haka sai ya zo ya same ka, kai mai hali, wani don Allah idan an fidda zakka a taimaka min in biya wannan mutumin kuɗin da ya sa min in samu yanci. Sai Allah ya ce kwarai ku fir riqabi, ana cire wani kaso na dukiyar zakka a yanta bayi. Kaga ka taimaka masa ya samu yanci da wannan dukiyar. Kana iya ɗaukan dukiyar gaba ɗaya ma ka je kasuwa ka sayo bayi a yanta su gaba ɗaya. Al-maqsud bis sadaqati, wanda anan da Allah ya ce innamas sadaqatu, kaga yana nufin zakati allati kana yata'allafu minha ahammu juz'in min mawaridid dawla. Abinda zai gwada maka a zamanin da zakka tana daga cikin mafi muhimmancin hanyoyi da gwamnatin musulunci yake samun kuɗin shiga. Mafi muhimmin hanyoyin da gwamnatin musulunci yake samun kuɗin shiga. Duk da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da damar a ‘yanta bayi musulmai da wani kaso daga dukiyar zakka, abdan kana aw ama, wa min zalika fakkul usara, musa'adatul mukatabin. Ana iya ɗaukan kuɗin aje kasuwa a sayo bayin a ‘yanta su. Ana iya kiran bayi waɗanda ba su iya biyan kuɗin da aka ɗora musu ba, a biya musu da dukiyar zakka. Kuma za ka gani a duk littafin fiqh. Kaga wannan yana daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe ma mutane ta wajen bauta, aka samu sauƙi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wani kaso na dukiyar zakka ya ce a bayar saboda kubutar da bayi. Kaman in ka dubi al-mawsu'atul fiqhiyyatul kuwaitiyya, mujallal na 23 shafin 321, malamai suka ce yuftada biz zakati asiran musliman min aidil mushrikin. Idan aka samu wani musulmi yana hannun kafirai a matsayin fursunan yaƙi, ana iya ɗaukan dukiyar zakka a bayar dan a kwato shi.
wannan zaka gan shi ƙarara a littafin fiqihu da yawa. Yana daga bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa. Daga cikin malamai na zamani akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, wanda zaka gani a Majmu'u Fatawa mujallal na 14 shafi na 15. Yace wa fir riqabi, Allah madaukaki yace ana amfani da dukiyar zakka a kubutar da wuyan bayi. Yace abinda Allah yake nufi itaqul usara, yani asral muslimina bainal kufari. Har a yanzu da a ce ana yaki tsakanin musulmai da kafirai, sai zama kafirai sun kama musulmai, babu yadda za a yi musulmai su kwato su sai da dukiyar zakka. Allah ya halatta a tara zakkan a kwato waɗannan musulmai da suke hannun kafirai. Hatta a yanzu, saboda idan aka yi yaƙi aka kama fursunan yaƙi wanda sunansa kenan a yanzu, amma a zamanin da bawa ne, kuma haka ɗin ne yake har yanzu, saboda canza suna ne kawai suka yi. Da fursunan yaƙi da bayi ma'anansu guda ne. Don haka har yanzu idan ya zama akwai musulmi da ya zama an rike shi a matsayin yaƙi, an kama shi, to amma idan akwai hanyar da mutane za su haɗa dukiyar zakka a ƙwato wannan musulmi, wannan ba laifi ba ne. Ya dace da umarnin Allah a cikin wannan aya. Kuma haka za a gani ta bayanin al-Imam Nawawi a littafin al-Majmu' mujallal na 5 shafi na 201. Don haka al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar mana yantar da bayi shine reshe na 30 daga cikin rassan imani. Zaka ce to yanzu babu bayi, mun rasa wannan reshe? Ba mu rasa ba. Allah bai ce ya soke bauta ba, kuma hatta tsarin rayuwar na yanzu ma ba soke bautar akai ba. Kamar yadda Abdulaziz bin Baz yake faɗa, yaƙi idan an yi aka kama mutanenmu, mata, maza, yara da sauransu, ana iya amfani da dukiyar a ƙwato su. Yana dacewa da wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.